ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بينهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادوا وانا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتي الإمام البخاري دكينا ريجير زاكي أنا غرم منكنو أولا يمتشينا لربا جران الحميس يو شاد إيغا وطن ذو القعدة هجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم دبو إيغا لدي حدود التلاتين دترا كما وانا شيزو دي دي دا عشرين دبير شيزو دي دي دا عشرين دبير غواتن باكو يشيكرن ميلادية تدبو بي دا شاتكوس وانا مجلسي وانا بكي كراتو اتشكي لتاف النمي سنا الوابل الصيب ورافع الكلم الطيب واللفر ببما لمنا الامام العلامة محمد ابن ابي بكر ابن قيم الجوزية رحمه الله تعالى wannan shine darasinmu na 91 a cikin wannan littafi inda kuma malam yake kawo mana hadisan da suka yi bayanin azkarul istiftah wato zikirai da ake bude sallah da su wanda ya kawo mana hadisin Abu Huraira wanda shine hadisin farko wanda kuma shine mafi ingancin hadisi da yazo a cikin abin da ya danganci addu'ar ko zikirin bude sallah sannan ya kawo mana hadisin Jubair ibn Mut'im radiyallahu ta'ala anhu sannan kuma ya kawo hadisin Aisha da Abu Sa'id al-Khudri sannan kuma ya kawo mana hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wanda a cikin sa muke inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tsaya ya tashi sallah قال يكنتي وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين نا فسكان ترد فسكاتا قوان دي كرها للتسمي دك أسا حنيفا إنا مي كركتي ودكا متبرنا ودكا متقليا وما أنا من المشركين كما بانا دكت كما سشركا إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين للي صلاتا دا إبادتا da rayuwata da mutuwata duka na Allah ne ubangijin halittu la sharika la ba shi da abokin tarayya wa bidhalika umirtu da haka aka umarce ni wa ana minal muslimina kuma ni ina daga cikin musulmi Allahumma antal malik la ilaha illa ant ya Allah kai ne kakken sarkin da babu abun bauta da gaskiya sai kai anta rabbi kai ne ubangijina wa ana abduka ni kuma bawanka ne ظلمت نفسي نازل انشكينا واعترفت بذنبي ناي اقراري دليفينا فاغفر لي ذنوبي جميعا دون هكا كغافر تامن ذنوبينا باكي دا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت دومين باب ميغافر تذنوبي سيكي ناجنين اتشي غبر دموكا تايا ذا متاشي واهدني لأحسن الأخلاق واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت ka kuma shiryar da ni ga mafi kyan halayya dabi'u babu mai shiryarwa zuwa ga mafi kyan halayya sai kai wannan ma addu'a ce da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake yi na ina roƙon ubangiji subhanahu wataala ya ainihin sa masa shiriya ta kyawawan dabi'u kyawawan halayya kyawawan dabi'a shine yi wa mutane mu'amala da irin abin da zaka ji dadi in sun maka mu'amala da shi wannan shine abin da ake cewa kyakkyawar dabi'a an tu'amila an-nas bima tuhibbu an yu'amiluka bi abinda in sun maka zaka ji dadi to kai ma kai musu wanda ita ce a dunkule kyakkyawar dabi'a kyakkyawar dabi'a ta kunshi dukkan halaye na kwarai ta kunshi gaskiya rukun amana cika alkawari girmama na gaba duk wanda ana kiran su kyakkyawan dabi'u duk wani abu mai kyau wanda zai sa mu'amalar ka da mutane ta zama da dadi to shi ake cewa halayya masu hali masu kyau
wannan annabi sallallahu alaihi wa sallam ubangiji ya masa wannan tarbiyar ya tashi shi tun yana karami har ya kai lokacin da Allah ya bashi manzanci ya tashi da kyawawan dabi'u wanda kowa ya gani ya yaba har ubangiji shi da kansa ya yaba masa kan wannan yace wa innaka la ala khuluqin azim lalle kai kana bisa halayya masu kyau to kana bisa dabi'u masu girma wannan yabo ne daga ubangiji subhanahu wataala da babu wanda ya samu irin sa ubangiji subhanahu wataala ya sifanta annabi sallallahu alaihi wasallama da halaye masu kyau kuma masu girman gaske kuma wannan ba abin mamaki bane idan muka fahimci kuma muka fahimci cewa annabi sallallahu alaihi wasallama daman can Allah ya aiko shi ne domin ya tattara waɗannan halaye na ƙwarai ya cika su yana cewa bu istu li utammima makarim al akhlaq an aiko ni ne dan in cika shi kyawawan dabi'u saboda annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana tun gabanin a bashi annabci an san shi da gaskiya da rukun amana da cika alkawari da girmama na gaba duk wani abin da za a gani a yaba akwai shi tare da annabi sallallahu alaihi wasallama da har su kansu quraishawa suke kiran shi as-sadiqul amin saboda haka wannan halayya Allah subhanahu wataala ya tarbiyance shi akan ta amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi ga halayya masu kyau yana cewa kamar yanda yazo a cikin musnad imamu ahmad annabi yana cewa allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi ya ubangiji ka kyautata dabi'una kamar yanda ka kyautata halittata domin kan halitta ba zai kammala ba sai an samu kyakkyawan halaye duk kan halittar mutum in ya zan ba shi da kyawawan halaye to wannan bai samu kyawu ba shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi ya ubangiji kamar yanda ka kyautata halittata to ya ubangiji ka kyautata dabi'una wannan ba yana nufin cewa mutum ba zai iya zama wato ba zai iya kwaikwayar abubuwa masu kyau ba sai dai ya zauna kawai ce Allah ya sa masa na'am komai ubangiji subhanahu wataala shi yake yi amma dan adam ana buƙatar sa da shi ma ya tabuka ta bangaren sa yi kokari ka danna zuciyarka tabukawar shine ka danna zuciyarka ka hana wa zuciyarka abinda take so wanda bai dace ba kai gaskiya inda zuciyarka take so kai ƙarya ka rike amana inda zuciyarka take nuna maka ka ci amana dukkan wani abin da zuciyarka za ta nuna maka ba shi kai alhalin ba shi da kyau to yi kokawa da ita ka kayar da ita kai wannan abun inda kuma take kokarin ta hana ka wato ta saka aikata mummunan abu to yi kokarin ka saba mata ka ki aikata wannan abu yayin da dan adam yayi nashi ya tabuka to ubangiji subhanahu wataala kuma sai ya tallafa masa sai zan ya samu wannan dabi'ar shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal ilmu bitta'allum wal hilmu bitahallum ana koyon ilimi ta hanyar ana samun ilimi ta hanyar koyo kamar yadda ana samun hakuri da juriya ta hanyar juriyar ta hanyar nuna juriya zaka zama mai hakuri idan ka koyi wato sa kanka jurewa da daurewa kamar yadda ilimi zaka same shi ta hanyar koyo ba za ka zauna haka nan ka nade kafa ka ce ilimi zai zo ya same ka har inda kake dole sai ka tashi ka je ka neme shi inda yake ka ainihin riki asbab ka wahala sannan ka same shi to haka nan dukkan wasu dabi'u masu kyau za ka tirsasa zuciyarka ka matsa mata dan ta dabi'antu da wannan dabi'u ta dabi'antu da waɗannan halayya sai kaga sun zama maka kuma jiki ba tare da kana yin su ba tare da kana jin cewa kana wahalar da kanka ba to wannan taufiki na ubangiji subhanahu wataala shike haduwa tare da kokarin mutum sai kaga mutum ya samu wannan saboda haka shi dan adam ba zai ce ya dogara ga kansa da ƙwarewarsa da iyawarsa ba dole ne ya nemi taimakon Allah subhanahu wataala da agajinsa da tallafinsa a cikin komai komai muna buƙatar Allah ya kawo mana taimako da agaji kafin mu iya cimma wannan abu shi yasa ita kanta ibadar muke neman taimakon sa wajen yin ta
muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakon ka fa'buduhu wa tawakkal alai lace ka bauta masa ka dogara da shi alaihi tawakkalna wa ilaihi anabna wa ilaihi almasir alaihi tawakkalna gare shi muka dogara wa ilaihi anabna kuma gare shi muka mayar da al'amarin mu Allah subhanahu wa ta'ala a gurare daban-daban yakan hada wato ibada mi kauyan bawa ga ubangijin sa yakan hada shi da dogaro ga Allah ma'ana dan adam ba zai iya samun wannan ba sai idan ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi taimakon sa ya nemi tallafin sa wa'budhu wa tawakkal alai Allah ce ka bauta masa ka kuma dogara da shi wato ka dogara da shi wajen ya tallafa maka har ka zama mai bautar sa haka annabi sallallahu alaihi wa sallama yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya kyautata ɗabi'un sa kuma yana cewa la yahdi li ahsaniha illa anta babu mai shiryarwa zuwa ga mafi kyan halaye sai kai wato ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kadai ne zai iya wannan don haka duk cikin abin da za mu yi na tarbiyya na koyar da 'ya'yanmu kyawawan ɗabi'u to akwai buƙatar mu riƙa yi musu addu'a mu riƙa neman Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hannu mu nemi agajinsa kada mu nuna iyawanmu da ƙwarewanmu da sanin dabarunmu su kadai sun isa su sa 'ya'yanmu su samu irin wannan tarbiyya dole muna buƙatar ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana a nan domin abin a hannunsa yake shi yasa ya ce la yahdi li ahsaniha illa ant sanin ce wasrif anni sayyi'aha la yasrifu sayyi'aha illa ant ka kawar mun da mummunar ɗabi'a babu mai kawar da mummunar ɗabi'a sai kai haka samun kyawawan ɗabi'u yana buƙatar kuma wato kaucewa munanan ɗabi'u tana yiwa mutum ya sifantu ta wani ɓangare da kyawawan halaye kuma ta wani ɓangaren ya zan akwai wasu miyagun halayya tare da shi saboda kamala shi ne ya zan ya sifantu da kyawawan ɗabi'u kuma yana gujewa munanan halayya wato ya zan ya haɗa a taswiya wa takhliya ya tace ɗabi'unsa sun zama gare-gare sannan kuma ya ainihin bar miyagun ɗabi'u waɗanda suke marasa kyau shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa duka abubuwan ya haɗa duka ɓangarorin guda biyu a cikin addu'ar ya roƙi kyawawan ɗabi'u kuma ya roƙi Allah ya kawar da shi daga munanan ɗabi'u ce labbaika amsawarka bayan amsawa labbaika amsawarka ai ijabatan laka ba'da ijaba amsa maka bayan amsawa amsa maka bayan amsawa yana nufin wato ƙarfafawa wajen ansa kiran ubangiji subhanahu wata'ala da ya gaggawa wajen bin umarninsa da kaucewa abin da ya hana bawa yana gaggawa wajen ya ga ya bi umarnin Allah kamar da ke ce sari'u ko sabiqu ku yi gaggawa wajen ku ga cewa kun karɓi umarnin Allah kun yi aiki da shi shine a nan annabi sallallahu alaihi wasallama ke koyar da mu cewa mu riƙa ansawa ubangiji kuma akai-akai shine labbaika amsawa bayan amsawa sannan wasa'adaika ai wa musa'adatan li amrika ba'da musa'ada to da taimakawa ga al'amarinka bayan taimakawa wato muna tsaye wajen mu ga cewa dukkan wani al'amari naka mun taimaka a kansa wasu suka ce wasa'adaika ai ta'atan laka ba'da ta'a biyayya gare ka bayan biyayya wato za mu yi maka biyayya ba ƙaƙƙautawa duk sanda za ka yi mana umarni to za mu bi ba tare da ƙaƙƙautawa ba saboda wannan tasniya anan laysat murada abinda ake nufi shine ta'kid ana nufin ƙarfafa wannan ansawar da ƙarfafa wannan biyayya din wasa'adaika ana iya faɗar labbaika ita kadai amma sa'adaika ba a faɗarta sai tare da labbaika su biyun in za ka faɗi sa'adaika to sai ka faɗi labbaika ce labbaika wa sa'adaika amma ita labbaika za ka iya faɗarta ita kadai Allah ce wal khairu kulluhu fi yadaik wa sharru laysa ilaik wal khairu al khairi kulluhu dukkaninsa fi yadaika yana hannunka wa sharru laysa ilaik kuma ba a jingina maka sharri
alkhairi gaba daya dun na Allah ne subhanahu wataala yana hannunsa biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir Allah ce biyadikal khair a hannunka alkhairi yake saboda haka abinda yake nunawa duk wani abu na alkhairi da kake nema to ka neme shi gurin Allah subhanahu wataala duk wani alkhairi da ka gani to wato mabugarsa inda ya fito daga inda ya samu asali shine Allah subhanahu wataala babu wani abu alkhairi wanda ba daga Allah yake ba saboda haka shine ke tattare da alkhairi kuma komai nashi alkhairi ne washarru laysa ilaik ba a jingina maka sharri saboda haka aikin Allah subhanahu wataala dukkanin sa alkhairi ne shi yasa a tawaccen ayar Allah ya ce biya dikal khair bai ce biya dikal khair washarru ba ce biya dikal khair a hannunka alkhairi yake ba a ce da hannunka alkhairi da sharri yake ba saboda mi saboda ba a jingina wa Allah subhanahu wataala sharri malamai suka ce washarru laysa ilaik wato malamai sun yi saba sun kawo fassarori daban-daban wajen bayanin wannan gabar washarru laysa ilaik sharri ba a jingina maka shi wasu suka ce abinda ake nufi la yutaqarrabu ila Allah bisharr ba a kusantar Allah da hanyar aikata sharri mutum ba zai zo yayi abu bai ce yana san lada yana neman kusanci da Allah ta hanyar aikata wannan mummunan ba zai yiwu ba kawai duk abinda zaka yi ka samu kusanci da Allah sai in ya zan alheri ne amma in dai ba alheri bane to ba zai taba kusantar da kai zuwa ga Allah ba shine washarru laysa ilaik wasu suka ce washarru laysa ilaik ay washarru la yufdi ila rahmatik sharri ba zai kai ka zuwa ba zai kai mutun zuwa ga samun rahmar Allah ba dan Allah ce wa ala Allah qasdus sabil wato hanyar da take miƙaƙiya ita ce take kai mutun zuwa ga Allah ita ce hanyar alkhairi amma hanyar da ba mai kyau ba to ba yadda za a yi ta kai ka ga Allah subhanahu wataala saboda haka sharru laysa ilaik ana nufin babu hanya babu wata hanyar da zaka samu alkhairi zaka samu rahmar ubangiji sai ta hanyar alkhairi in ka bi hanyar da ba ta alkhairi ba ta sharri to ba zaka samu rahmar ubangiji ba wasu suka fassara washarru laysa ilaik da cewa ana nufin la yas'adu ilaik wa inma yas'adu ilaika alkalimut tayyib wal amalus salih to mummunan aiki baya hawa zuwa gare ka sharri baya zuwa hawa zuwa ga Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce ayyuka na abin alkalimut tayyib maganganu masu kyau da kyawawan ayyuka sune suke zuwa ga Allah subhanahu wataala amma dukkan wani abin da mutum zai yi in ya zamba mai kyau bane to wannan ba zai kai ga ubangiji ba ballantana ya samu ladansa ubangiji zai bar masa kayansa to sun fassara washarru laysa ilaik cewa sharri ba a daukaka shi zuwa gare ka mutum in yayi shi yayi a banza ba zai je ga ubangiji subhanahu wataala ba don babu tsoron Allah a ciki babu da'ar ubangiji a ciki lan yanalallaha luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum tsoron Allah ne kawai yake kaiwa ga ubangiji subhanahu wataala haka wasu sun fassara ita wannan gabar da cewa abinda ake nufi kenan wasu malamai kuma suka fassara washarru laysa ilaik ay la yudafu ilayhi sharru munfaridan ba za a jingina wa Allah sharri kawai ba ba za a ce zaka roki Allah subhanahu wataala ka ce ya khaliqal khawana ya khaliqal lusus ka ce ya mahalicin barayi ya mahalicin yan fashi ya wannan duk ba wani alheri bane a ciki me ya amfanin su ko ya khaliqal qurut ya mahalicin abin nan birai ba ai wa sai dai ka ce ya khaliqal bariyat misali ya mahalicin halittu anan da barayin da macutan da duk sun shiga amma dai baka ware su kadai ka jingina wa Allah ba to sharru laysa ilaik ba a jingina wa Allah sharri shi kadai sai dai shiga cikin rububi wasu suka ce abinda ake nufi da washarru laysa ilaik ana nufin anna Allah subhanahu wa ta'ala laysa fi af'alihi sharrun mahd
ليس في أفعاله شر محض باب تنصر شري أتكين أيكين الله ذا يسامو أجنجنا شري تكين أيكين الله عن طريق العموم مثالي أتي وخلق كل شيء تي الله يهلي تكومي سوراك نندأك تكومي الخير ياشق شر ياشق دوها للتساتي أما بزا أتي الله يهلي تشري كوي أي شروبا سيدا أفعيش أجنجنا تحنير عمومي كوكما بإضافة إلى سببه أجنجنا شزوها سبب انسى من شر ما خلق من شر ما خلق دقى شر أبين دي أهل التا سوراك سبب شر شيني ونان أهل التر باوي شي الله سبحانه وتعالى تكين أيكين سيكي شر تنسى كوكما أمبتشيشي بما لا يذكر فاعله وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا لا ندري ملائكوس أبنا الجنوس كتشموا مسني بأشر أريد بمن في الأرض إن شر أكنفا جوار نسكي باين كسا بس شيء شر ألا ينفي سود شر أكنفا أم أراد بهم ربهم رشدا هو كم أبنجي جنس يعني في سود الهيريني كأجل سكتوا بجن فدار الهيري سيسك فطور سونا الله كلا ما رسك ما كان شر سيسك سايا بس جنجنا الله كيس إيبا تصورك أشكيم أيكم أبنجي سبحانه وتعالى سيد أسامو الشر الإضافي أو الشر الجزئي أما الشر المحض الشر الإضافي شنو إذا ما شر ني جواني أما بقى قوة بقى واني دا أبن زي سامو تايو إذا ما شر شيء أقول إنسى أما أقول إنه كم إذا ما بشر يبني زي إذا ما بشر يبني براون دي ساتا أك كاما ش أك تبت الد ساتا سا تهير إقراري كو تهير شيدو هكذا أينك مسح هكون زا أينك مسح هنو أشري أنشي wannan yanke hannu da za a yi masa shi a gurin sa ba abu ne mai kyau ba abu ne mai mummunan abu ne ya zama mai dungulmi to amma alkhairi ne a gurin Allah domin an tsarkake shi sannan kuma ya zama izina ga wasu za su gani in suna da niyyar ko suna tunanin su yi ganin ga abin da ya samu wani ya sa su tsoron Allah gani ga wani ya isa wani tsoron Allah to shi kaga wani din nan da ya gani shi alheri ne a wajen sa saboda shi wancan dai da aka gani a gurin sa shine yake sharrin a gurin sa amma shi wannan ya zama alkhairi saboda sharrin ne idafi ba sharrin ne mahd ba tsantsa sharri bane sai dai a ce gawa ne shi yasa cikin baituka mutanabbi yake cewa masaibu qaumin inda qaumin fawaidu masibar wasu fa'idar wasu ce lokacin da wasu suke wayo Allah wasu kuma lokacin suke jin dadi yanzu ana wahalar mai wani dadi yake ji eh dan mamburutu dadi yake ji amma kai mai mota ko mai babur da sai ka bulayi ai ba za ka so haka ba saboda ka shi a gurin sa ba sharri bane tunda shi yana ganin hanyar samu ce kai kuma da kishin wahala kake kwana a layi kaga ai ba alheri bane to wannan shi ne asharrul idafi hatta halitta shaydan da shine dai iblis shine kakkat a sharri ba duk wani sharri a bayan iblis yake to hatta halittar iblis ba sharri ne tsantsa ba tunda ta hanyar daga halittar iblis dan adam yake gane alkhairi dan adam yana gane alkhairi ta hanyar iblis lokacin da dan adam ya gane wannan iblis ne to nan ne ya gane alkhairi shi yasa duk abin da aka jingina wa shaydan to an gama maka bayanin sa shi min amali shaytan wanda yake fada a game da giya da sauran abubuwan da ya ambata rijsun min amali shaytan shi aikin shaydan ne ana fadar shaydan aka ce aikin sa ne to shikenan kai dan adam ka san cewa ba alheri a ciki saka ka gane cewa wannan abun ba mai kyau bane wannan fahimtar cewa abun nan ba mai kyau bane alkhairi ne ko ba alkhairi bane alkhairi ne mai ta ina ka fahince shi jingina wa shaydan da aka yi sannan shi kansa samun shaidanu wanda suke waswasi a cikin zukata kai dan adam da Allah subhanahu wataala ya kallafa maka ka yaki zuciyarka ka ainihin fuskanci shaidan ka yi masa tirjiya ai wani aiki ne ubangiji ya baka dan ka samu lada wannan ladan da kake samu a dalilin tirjiya da gwagwarmaya da kake da shaidan ba alkhairi bane alkhairi ne da babu wannan aikin
ba za ka samu ba ka da inda zaka ka samu lada ba ka da shi yasa wanda yayi gogormaya ya danna zuciyarsa ya yaki shi dan ya bar wani zunubi shi ake rubutawa lada ba wanda bai ma yi tunanin zunubin ba yanzu Allah subhanahu wataala ya tsare maka zuciyarka baka tunanin wani abu giya ballanta naka sha saboda ka kai a gurin ka giyan nan wani abu ne wanda ba ma ga cikin lissafin ka ko kadan wani yana ne shi kuma Allah ya jarrabe shi da santa watakila da ya taba sha ya dubu ya tuba amma ya riga ya shaku da ita to cikin ku wane ne in ya bar shan giya Allah zai rubuta masa lada kai ko shi shi saboda shi yana yin wata gugurmaya da zuciyarsa da shedanu watakila ko wasu abokai da waye da suke kwarmai da shi ruwa kai ko da man can abun baya cikin zuciyarka saboda haka samun shedan yana maka waswasi akan wani abu kana ya kasa wato alkhairi ne a gurinka tunda a cikin wannan abin da kake ubangiji lada yake rubuta maka daukaka matsayinka yake ai anan ake gane girman wato matsayi a gurin Allah subhanahu wataala anan ake fahimta inda a ce gaba ɗaya Allah yayi mu ba tare da wasu abubuwan da za su kawo mana cikas a wajen yi masa biyayya ba babu wani abu na san zuciya babu wani abu na san duniya babu wani abu shedan ba duk ayi mu iri ɗaya kamar mala'iku ta yaya za a yi a gane cewa wannan yafi wannan sai dai kawai in Allah dai kawai ya zaba ya ce to na ƙara ma wannan matsayi amma ba wai aikin sa ya sa a fahimci cewa eh wannan yayi wani abu ba to amma ubangiji subhanahu wataala sai ya sa mu wani taklifi kuma ya jarrabe mu da ash-shahawat abubuwa da yawa waɗanda shubuhat da shahawat waɗanda a nan ne ake tantance waɗanda za su taka matsayi babba saboda yadda za su yaƙi waɗannan abubuwa su bijire musu shi ya sa Allah subhanahu wataala tashi yaban annabi yusuf alayhi salam ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha sai ce innahu min ibadina al mukhlasin mun haka dan mu kawar masa da mummunan aiki da alfasha domin yana daga cikin zababbun bayan mu saboda ka sai Allah subhanahu wataala ya bashi wannan himmar wanda ya yaki shedan ya yaki rudin sa da mataimakansa kuma yayi nasara saboda ka sai ubangiji subhanahu wataala ya daukaka shi da wannan ana iya samun sharri juz'i wato ya shafi wani dan bangare amma ba ya shafi kowa da kowa ba wannan ma ana iya samun sa amma ubangiji subhanahu wataala baya barin asharrul am asharrul am sharrin da zai samu kowa da kowa akwai alkhairul am kama almatar misali ruwan sama abin da in ya sauko duk inda ya sauka kowa zai amfana da wannan ubangiji subhanahu wataala yana samar da irin wannan alkhairi amma sharri baya zuwa yayi zama ya game duka shi yasa Allah subhanahu wataala yake karfafar annabawa da manzanni yake karfafar su da mu'jizozi waɗanda suke tabbatar da su masu gaskiya ne saboda abinda suka zo da shi alkhairi ne gaman me da duk wanda ya shige shi to ya samu alkhairi amma ubangiji subhanahu wataala ba zai karfafi wani makaryaci da wata mu'jiza ba da za su sa a ɗauka mai gaskiya ne kowa ya bi shi domin aka yi wannan an samu asharrul am domin an samu abin da zai bata wa mutane addinin su da duniyar su da lahirar su duka to ubangiji subhanahu wataala ba ya tabbatar da wannan shi yasa za ka ga annabawa Allah ya taimake su ya ba su hujjoji waɗanda suke bayyana gaskiyarsu kuma ya riƙe ya tabbatar da matsayinsu har zuwa tashi alkiyama amma duk wani wanda ya fito yana da awar annabci wanda yake na ƙarya baya daɗewa Allah yake kwaye masa asiri ya tona masa asiri saboda idan ya makkana shi ubangiji ya bashi ƙarfi kuma fito masa da wasu da hanyoyin da zai kafa hujja a ɗauka shi annabin ne to wani abu sharri ne da in ya tashi zai fantsama ya shiga cikin kowa ya shafi addini ya shafi rayuwa ya shafi duniya da lahira duka to shi yasa zaka ga ubangiji subhanahu wataala ya bar wani shugaba azzalimi yana ta shugabanci yana ta mulkin sa ba tare da ubangiji subhanahu wataala ya kawo da shi ba
ya bar shi yana ta yin abin da yake yi saboda kamar yanda suke cewa kamar yanda malamai suke cewa samun wato shekara daya wannan shekara 60 da shugaba azzalimi tafi alkhairi sama da a samu kwana daya ba shugaba a samu shugaba azzalimi shekara 60 yana zaluntar ku yafi akan a samu shi a samu kwana daya ba shugaba kowa ya abin da yake so saboda barnar da za a wannan kwana dayan sai tafi abin da shi waccan yayin da zalunci shekara 60 din alƙalla samuwar sa a matsayin shugaba zai tsare wasu abubuwan zai yi zalunci zai tsare wasu abubuwan sannan kuma zaluncin sa zai ba zai zama am ba domin zai zalunce ku ne akan harkar duniya amma abin da ya shafi lahirar ku da abin da dinku watakila ma a sanadiyar sa ku gane wasu kurakuren ku watakila kuna da wasu laifuffuka da kuka yi wa Allah har Allah ya kawo muku wannan ku yi ta istighfari kuna tuba wannan istighfarin da tuba da kuke ai alkhairi ne me ya jawo har kuka fahimci wannan samun wannan shugaba so kaga ubangiji subhanahu wataala yana iya barin sa yayi zaluncin sa domin zaluncin sa bai zama sharri ne juz'i amma ba zai zama asharul am ba saboda zai zama muku alkhairi ta wani bangaren domin zai sa ku tsoraci Allah subhanahu wataala ku bi Allah subhanahu wataala ku nemi gafarar sa ku tuba daga abubuwan da kuke yi to shi yasa malamai suke cewa wannan gabar tana nuna cewa a cikin Allah aikin Allah subhanahu wataala babu tsantsar sharri ta laisa fi fi'lihi sharrun kanka ce laisa min fi'li in kace laisa min fi'li ya laisa min khalqihi wanda ubangiji subhanahu wataala shine yake halittar dukkan ayyukan bayi wallahu khalaqakum wama ta'malun imam al-bukhari yana littafi khalqu af'ali al-ibad kaka duk wani abin da kuke yi Allah yake halittar sa wannan abin da ya halitta ba zai zama sharri tsantsa ba koda kuwa ku a wajen ku zai iya zama sharri ne saka ce laisa fi fi'lihi sharr ba laisa min fi'lihi sharrun ba akwai wata daba'ar farko ta sifatu salatin nabi na Sheikh Nasiruddin al-Albani ya rubuta haka laisa min fi'lihi sharr ina jin ko Sheikh Abdullah bin Jibrin ne rahimahullah ya masa gyara to kuma ya karba ya gyara kuma ya fadi ga yadda gyaran ya samu tsohuwar daba kai yanzu wadda kake da ita mai gyara in ka duba karkashin wannan addu'ar ya kawo wato ana bika wa ilaika ana bika ni wato da kai nake tsayuwa ai kiyami bika to ba in ba kai ba ni ba zan zan kowa ba da kai nake tsayuwa da kai dukkan wani faɗi tashi na da kai ne wato alba'u din ta isti'ana ce taimako da waye duk daga wajen ka ne wa ilaika kuma zuwa gare ka nake saboda kowane bawa tafiya yake a rayuwarsa ta duniya inda kuma ya dosa shine zuwa ga Allah subhanahu wataala dukkan mu tafiya ce wannan rayuwa gaba ɗaya tafiya ce amma ina muka dosa zuwa ga Allah inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum inna ilaina iyabahum makoma su zuwa gare mu ne sannan akan mu hisabin su yake mu za mu kuma tsayar da su bai musu hisabi ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi saboda ka dan adam duk abin nan da yake a rayuwar ta duniya a tafiye muke fa ba a tsaye muke ba shi yasa tafiyar ake bukatar kai mata guzuri saboda inda zaka je can shi din zaka buƙaci guzurin ka haka wanda zai dauki duniya cewa kamar an zo ne an zauna an shantake to babu mara hankali irin sa bai kuma san abin da yake ba saboda ka tafiya ce zuwa ga wani yana tafiya ya san ina ya nufa ba fagamniya yake ba ya san a cikin a wani hali yake saboda haka yana kyakkyawan tanadi wani kuma yana tafiya amma bai san ina aka dosa ba
saboda haka yana nena ta rudanin sa sai ran da mutuwa ta zo kwatsam ta dauke shi sannan a ce ina wani a ce babu shi tabarakta albarkatunka sun yawaita wa ta'alaita kuma ka daukaka ko kuma ka tsarkaka ubangiji subhanahu wataala albarkatun sa sun yawaita dukkan wani albarka to daga Allah subhanahu wataala take sannan kuma ubangiji ya daukaka daga barin dukkan wani abin da yake tawaya ne dukkan wani abin da yake nakasa ne duk wani abin da yake aibi ne ubangiji subhanahu wataala ya daukaka ga barin sa sannan ta'alaita har ila yau zai daukan daukaka ta zatin sa ubangiji subhanahu wataala ya daukaka da zatin sa domin ar-rahmanu ala al-arsh istawa ya daidaita bisa al-arshin sa ba'inun min khalqihi ala al-arsh istawa wa ba'inun min khalqihi baya gauraye da halittun sa sannan ubangiji ya daukaka ta fuskar sunayen sa da sifofin sa da sunayen sa da sifofin sa dukkanin su madaukaka ne babu wani suna kaskantacce a cikin sunayen Allah babu wata sifa kaskantacciya a cikin sifofin Allah subhanahu wataala sannan yana da uluwul qahari to uluwul sifa yana da kuma uluwul qahar uluwul qahar ubangiji subhanahu wataala ya fi karfin kowa sama da kowa yake wal qahiru fawqa ibadihi Allah ya fi karfin kowa sama da bayin sa yake saboda haka ubangiji yana da wannan astaghfiruka wa atubu ilaik ce ina neman gafararka kuma ina tuba zuwa gare ka annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance yana neman gafarar Allah kamar yadda yake cewa nakan ya ku mutane ku nemi ku gafarar ubangijin kuma ku tuba zuwa gare shi domin ni a kullun nakan tuba zuwa ga Allah in nemi gafarar sa sau 70 akan kirga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa astaghfirullah wa atubu ilai ya fada ka sau 100 a zama daya duk da cewa Allah subhanahu wataala ya gafarta masa in har akwai ma abinda zai yi na laifi ko yayi an gafarta masa liyaghfirallahu lak liyaghfiralaka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar dan Allah ya maka gafarar abinda ya gabata na zanubinka da abinda ya jinkirta to ana nufin cewa idan akwai wani abu da annabi yayi ya zan laifi to Allah ya riga ya gafarta shi Allah ya riga ya gafarta shi ba wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallama ake ka ake neman sa da shi na zanubi to amma kuma duk da haka sai gashi yana neman gafarar Allah yana tuba ba sau 1 ba ba sau 2 ba ba sau 3 ba malume suka ce ko dai yana yi saboda tawalu'u ya kaskantar da kansa gaban Allah subhanahu wataala ko kuma yana yi dan ya koyar da al'ummarsa su zama su yawan neman gafarar Allah da tuba zuwa gare shi Ibnu Hajar al-Asqalani da kawo waɗannan maganganu biyu yake cewa abin da yafi dacewa a ce yana yin dan duka biyu yana yin tawadu'an lillah sannan wa ta'liman li ummati yana yi dan kaskantar da kansa ga Allah subhanahu wataala gafarar da ya samu daga ubangiji bata sa ya nuna shi wani ne ba ko ya nuna isa a'a ta kara masa kaskantar da kai ne gaba ga Allah subhanahu wataala wanda kuma haka dukkan wani mai da'a ta gaske ga Allah subhanahu wataala to da'ar sa kara masa kaskantar da kai take yi ba sa masa girman kai take yi ba ba sa masa ta'ali ko at-ta'ali don ga nuna cewa shine sama shi yafi ba tana kara nuna cewa shi tana kara masa tawalu tana kara masa kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala so daga istighfari da tuba zuwa ga Allah shine gayar dukkan wasu dukkan annabawan Allah kamar da Ibnu Taymiya alaihi rahmatullahi yake fada cewa neman gafarar Allah da tuba zuwa gare shi tace gayatul anbiya duk annabawa abinda suka sa a gaba kenan su ce Allah ya gafarta musu yafi musu to idan wannan ita ce gayar annabawa to ina ga waɗanda ba su ba ina ga waɗanda rayuwarsu take cike da zunubi da laifi da sabawa Allah da gazawa babu shakka su yafi dacewa ya zan rayuwarsu ko babbar manufa a rayuwarsu shine neman wannan abubuwa guda biyu gafara Allah da tuba zuwa gare shi haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yana fadar wannan a farkon a cikin farkon sallarsa kuma bayan ya gama sallah yana a cikin sallarsa yana fada
sannan bayan ya gama sallah ya fada yanzu wannan addu'a ce da yake a farkon sallah gashi ya kare ta da astaghfiruka wa atubu ilaik sannan in yayi sujjada yakan nemi gafarar Allah a ciki rabbi ghafirli haka nan a ruku'u ma yakan yi wannan yakan nemi gafarar ubai an ya dago daga sujjada afwan in ya dago daga sujjada yakan ce rabbi ghafirli ya nemi gafarar Allah sannan in ya gama sallah farkon abin da zai shine astaghfirullah shine farkon abin da zai bayan yayi sallama kafin ya fara dukkan wani zikiri sai yayi ce astaghfirullah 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 sau uku wannan kuma shine umarnin da Allah ya bashi yake kuma dabbakawa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba kai tasbihi tare da godewa ubangijinka kuma ka nemi gafararsa don haka ya kasance yana yin wannan a duk sanda ya gama sallah wannan shi yake nuna maka yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana girman neman gafara da tuba zuwa ga Allah zamana a kowane lokaci a cikin wannan muke kuma ibadar mu da muke yi duk yadda muke ganin mun kyautata ibadar mu kada mu rudu ta kyautata ibadar mu ta hana mu ta hana mu gafara Allah Allah ce kanu qalilan min al-layli ma yahjaun sai ce wa bil ashari hum yastaghfirun qalilan min al-layli ma yahjaun baccin su da daddare kadan ne kwarai wa'ana suna ta ibada suna ta sallah amma da zarar asuba ta kawo kai sai kuma su ta neman gafarar Allah su ta neman gafarar Allah wannan cika dare da suka yi suna ibada bai sa sun rudu ba su ga cewa ai sun yi wani abu da ba za su yi tunanin akwai wani kuma wani laifi tare da su har da za su nemi gafarar Allah ba sai zamana kuma daga zarar sun gama wannan Allah subhanahu wata'ala ga mahajjata wanda sun gama tsayuwa arfa an gama arfa inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya gafarta wa bayinsa kaga an samu gafarar ga wanda Allah ya yi wa tawfiki to amma duk da haka yace fa iza afattu min arafat fadhkurullaha عند المشعر الحرام فاذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم كاغا باين كون كنغرو الله يتي ثم أفيضوا سنن كنغرو من حيث أفاض الناس دقا إن دمتا نسكي كنغرو وواتو كتوهو دقا أرفا سيتي كوني مكو مغافر الله كاغا أنغم أيكين هجي لو كتند الحج يكي سارن Allah ya gafarta masa sai Allah ya ce ka nemi gafarar Allah a daidai lokacin da zan nuna maka cewa wannan ita ce gaya shine karshen abin da bawa yake so ya samu a gurin ubangijinsa da cewa kana idza raka'a yaqulu fi ruku'ihi ya kuma kasance idan yayi ruku'u yana fada a cikin ruku'insa Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu yana cewa اللهم لك ركعت يا ubangiji gare ka kawai nake nayi ruku'u wa bika amantu da kai kadai nayi imani wa laka aslamtu gare ka kadai na miƙa wuya khasha'a laka sam'i wa basari jina da gani na ya kaskanta gare ka wa mukhi wa azmi wa asabi da bargo na da kashi na da jijiyata duka sun kaskanta gare ka wannan shine abinda in yayi ruku'u yake fada yana nuna wato kadaita ubangiji subhanahu wata'ala cikin ibadarsa da yake yi wannan ruku'u yana yin sa ne gare shi kadai ba ga wani ba sannan kuma da shi kadai yayi imani kuma ga shi kadai ya miƙa wuya wanda yana nuna maka akwai al-iman akwai al-islam kowanne yakan samu cin gashin kansa a ma'ana idan sun hadu idan sun rabu kowanne sai ya kunshi dan uwansa shine idza tafaqa iftaraqa wa idza iftaraqa tafaqa in aka hada kalmar al-iman da al-islam a guri guda to kowanne yana daukar ma'anar sa al-islam sai dauki al-a'malu adh-dhahira ayyuka na zahiri da ake gani tare da dan adam ayyukan da yake na bautar Allah a zahiri irin su sallah irin su azumi irin su sadaka wala duk su ne za su ɗauki ma'anar al-islam sannan aka ce iman kuma ana nufin al-amalul batina ayyuka da suke
zuciya irin su imani da Allah subhanahu wa ta'ala wato mika wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala da imani da abin da ya wajabta maka kai imani da su imani da kadaitakar Allah da mala'iku da annabawa da tattafai da ranar lahira da sauran abubuwan da ake bukatar imani da su sannan almalul qulub ayyuka na zuciya irin su tawakkali irin su tsoro irin su fata irin su soyayya duk sun shiga cikin kalmar abin na imani saboda anan annabi sallallahu alaihi wasallama ya hada waɗannan kalmomi biyu dan ya nuna ayyukansa na badini da ayyukansa na zahiri duka ya tsantsanta su ga Allah subhanahu wataala shi kadai khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi yace da ji na da gani na da bargo na da kashi na da jijiyata duka sun kaskanta gare ka anan ba wai yana nufin iya waɗannan ne suka kaskanta gaba ga ubangijinsa ba yana nufin duka gabobinsa sai dai an faɗi waɗannan saboda girman tasirin su a jikin dan adam amma ana nufin duka jikin dan adam yana nufin zatuhu shakhsuhu ambatan wannan dan ishara ne zuwa ga mafi muhimmancin abin da yake jikinsa da ganinsa da jinsa da bargonsa da kashinsa da jijiyarsa waɗannan suke rike da shi to idan waɗannan waɗanda gabobi ne manya-manya masu manyan muhimmanci a jiki sun kaskanta gaba ga ubangiji to sauran gabobin duk sun kaskanta don haka ba sai ya ce da farce na da gashi na akwai ruwayoyin da washa'ari da sauransu to amma ko bai faɗa ba tunda har ya faɗi waɗannan ya gama faɗar duka komai don sun wakilci sauran gabobi na jikinsa waɗanda ba su kai wannan muhimmanci ba saboda haka anan ambatan su ishara ce zuwa ga ambatan dukan jiki yana so ci gaba ɗayansa ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala ya kaskantar da kai gare shi wannan yana faɗarsa a ruku'u wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku' in ya dago kuma kansa daga ruku'u yakan ce sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد يكن شي سمع الله لمن حمده ألا يا أنسى ما وند يقودي مساء سمع السمع سمع أنا بمعنى أجاب بمعنى أجاب بوين أعرف نجيب بوين أعرف أنسى و ألا يا أنسى و وند يقودي مساء يبيشي ربنا ولك الحمد يا أبنجي قوليا أكلالي سنت بتجريك ملء السماوات تشكن سمي وملء الأرض دكما تشكن كسا وملء ما بينهما دكما تشكن أبندك سكانسو وملء ما شئت من شيء بعد دكما تشكن أبندك كجداما باين ودنا أنن باوا هنا تشيوا الله سبحانه وتعالى يا تشن تشيابو ya cancanci kirari ya cancanci godiya cikin sammai duka da cikin kassai da cikin abin da yake tsakaninsu da ma cikin wani abin da ma bai halitta ba da zai halitta to cikin wannan abin ba an gane anan yana bayanin cancantar ubangiji ne ga wannan yabo da godiya ba wai yayi wannan adadin bane kamar yadda mun yi bayani a baya in ka ce subhanallahi adada khalqihi ba kai tasbihi bane adadin kana bayanin cewa ubangiji ya cancanci wannan shi yasa aka ce kai tasbihi 10 ko aka ce kai 20 ko 25 ko 30 ai ba za ka ce subhanallahi sau 30 ka gama ba dole sai ka ce subhanallahi subhanallahi sai ka kirga wannan 30 din ko 33 ba za ka faɗi adada ka ce subhanallahi adada 33 ka ce ai na gama so abinda ake nufi ubangiji ya cancanci da mutum zai iya yin wannan zai godiya da tasbihi da waye cikin sama da cikin ƙasa da cikin abin da ke tsakaninsu da cikin wani abin da babu a halicce shi ba nan gaba wataƙila Allah ya halicce shi to da ya yi wa Allah da Allah ya cancanci wannan abin da ake nufi kenan an fahimta
يعني الله الله يستحق هذا بابا انا نفهم ده كافد wannan ba shikenan kai tasbihi adadin wannan abun in haka ne ba wahala sai kowa ya ta fada shikenan a ce ya tasbihi duk wannan tasbihi ya ce kai kaza sau 100 kawai sai ka fada ka ce adadin 100 kawai shikenan muna yara mun je sallar juma'a lokaci sai a ce mana ya ladi 129 to mu sai mu gaba mu yi 10 kana fara uku hudu sai kaji an kuma ce wani abu to sai muka fara tunanin cewa to ba ashe ba wai 129 za a kai ba kawai cewa kai ma za ka yi ya ladi 129 haka muka fahimta saboda mun ga lokacin da za a bamu bai isa mu yi 100 to ko dan yatsan hannu dai ba mu gama ba sai mu ji kuma ya faɗi wani abu ci qul huwallahu 7 da mun fara qul huwallahu sai mu ji ya faɗi wani abu to sai muka fara tunanin kawai ashi adadin zaka fada to in ba haka ba ai ya kamata 129 a dan dau lokaci haka alakalla a baka minti 5 kana ya ladifu da cewa wannan bai da asali wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du da cikin abin da kaga dama bayan su wato ko dai ana nufin cikin wani samamman abu cikin wani abu samamman sa bayan samai bayan kasai bayan abin da yake tsakanin su Allah ya samar da wani samamman abu to ubangiji kuma ya cika shi ko dai ana nufin wannan me zaka nuna mu kai al'amarin ka fa ko kuma ana nufin mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ana nufin cikin samai da ƙasa da abinda ke tsakanin su da abinda nan gaba ma za a samu na cikin waɗannan samai da ƙasa din an gane ko dai ana nufin wata halittar daban ko kuma ana nufin su cikin su da kuma cikin su nan gaba ma nan wato zamani na gaba ma banda yanzu ibn al-qayyim a cikin al-kafiyatu shafiya nuniyarsa ina cewa walakal mahamidu kulluha hamdan kama yurdika la yafna madal azmani mil as-samawati al-ula والارض والموجود بعد ce wa muntahal akwani yace godiya da yabo da kirari daban-daban sun tabbata gare ka kamar yadda zai yarda da kai la yafna madal azman wanda ba zai kare ba har abada sai ce mil as-samawati al-ula wato cikin samai madaukaka wal ard cikin kasa wal mawjud ba'du da ma abinda za a samar nan gaba wa muntaha al-akwani da ma karshen halittu duka abinda duk za a halitta ya zan an yi ka cancanci abu cikin waɗannan abubuwa sannan yace wa idza sajada yaqulu fi sujudihi allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basara tabaraka allah ahsanul ahsanul khaliqin وكان آخر ما يقول بين التشهد والتسليم اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت دام صيا أنا إن شاء الله كراتونا غبا دام الشرح سورة أبن دي رجي نوى النهديسي وإن مكفى دانا دي دي أبنجي بامولادا نكسكري ألا في منا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته